ji wata ƙasa ta zo shigarwa Muhammad Bazoum akan irin cin mutuncin da ake wa Muhammad Bazoum tare da shugaban ƙasar Ghana da kuma ƙasar jamhuriyar Nijar. Irin cin mutuncin da suke wa Muhammad Bazoum, jamhuriyar Nijar dai ta ƙara da cewa da irin 'yan ta'addar da sojojin ƙasar Najeriya za su turo ba su ishe shi kallo ba. Irin abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar kenan. Masu sauraro ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa, za ku ji wani irin labari da za mu kawo muku a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka. Irin labaran da suke fitowa daga cikin ƙasar jamhuriyar ta Nijar ɗin, kuma domin ku ji irin abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Congo. Sannan kuma za ku je Amurka za ta tura sabon jakadan ta zuwa Nijar. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel da na subscribe, sannan kuma da na kararwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Majalisar dokokin jamhuriyar demokaradiyyar Congo ta goyi bayan janye mulkin soji a yankuna da ke gabashi mai fama da rashin tsaro. Majalisar dokokin jamhuriyar demokaradiyyar Congo ta goyi bayan janye mulkin soji a yankunan ta da ke gabashin kasar mai fama da rashin tsaro. Kuri'an da suka kada wajen taron kwana uku da suka yi, mafi yawan 'yan majalisa sun amince da dakatar da dokar mulkin soji da ke aiki a gabashin kasar. A watan Mayu shekarar 2021 ne gwamnatin kasar ta kakaba dokar da ta kafa gwamnatin mulkin soji a yankin, tare da kawar da farar hula don yaki da kungiyoyin mayaka a yankunan Ituku da kuma arewacin Kivu. Sai dai cikin wani rahoton sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce lamarin ya kara lalacewa a yankin, inda mutane akalla miliyan 4 suka rasa muhallinsu. Kakatin gwamnatin Patrick Muyaya ya ce yanzu dai ana jira ne a ga matakin da shugaba Felix zai ɗauka kan batun. A nan kuma za ku ji Amurka ta tura sabon jakadiya zuwa Nijar. Ana sa ran nan ba da jimawa ba sabuwar jakadiyar Amurka a Nijar za ta fara aikinta a Yamai, babban birnin kasar. An ɗorawa Kathleen jagorancin tawagar Amurka a Nijar lokacin da mataimakin kakakin ma'aikatar harkokin wajen Amurka Vanden Patel ya bayyana lokaci da cewa mai matukar muhimmanci. Ana kuma sa ran jakadan za su haɗa kai da kokarin gwamnatin Amurka wajen magance juyin mulki da kuma tallafawa Amurkawa da suka makale a Nijar. Mr. Patel bai fayyace lokacin da sabon wakiliyar za ta je Nijar ba, sai dai ya shaidawa manema labarai a ranar Laraba da ta gabata cewa tafiyarta zuwa Nijar ba zai nuna wani sauyi kan yadda gwamnatin Amurka ke ganin juyin mulki da sojoji suka yi ba. Ya ce Amurka ta jajirce wajen inganta tsaro, kwanciyar hankali da demokradiyya a yankin Sahel. Muna ci gaba da bayar da shawarwari samar da mafita ta hanyar diplomasiya da kuma mutunta tsarin mulkin Nijar da kuma gaggauta sakin shugaba Muhammad Bazoum da iyalinsa, inji Patel. Kathleen jami'ar diplomasiya ce wadda take da kwarewa sosai wajen yin aiki a Afirka. Majalisar Dattawan Amurka ta tabbatar da ita a matsayin jakadiyar Nijar a ranar 27 ga watan Yuli, kwana ɗaya bayan juyin mulki a Nijar. Nijar ta kasance ba tare da jakadan Amurka ba tun Disamban 2021. To masu sauraro kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma da na kararwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Sauraron mu kun ji irin abubuwan da suke faruwa a cikin kasashen mu da muke wasu ƙetaren, irin abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar. Sojojin juyin mulki suna faɗa da bakin su kan cewa inda Muhammad Bazoum ne ba zai taɓa dawowa kujerarsa ba. Duk irin abubuwan da yake faruwa a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar, laifin Muhammad Bazoum ne da yake fitar da asirin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Shugaban ƙasar Faransa dai ya ƙara da cewa su suka sa a sauke Muhammad Bazoum da kan kujerarsa akan irin cin mutuncin da yake yi wa ƙasar jamhuriyar Nijar. Sojojin juyin mulki sun faɗa inda 'yan ta'adda za su ci gaba da shigo musu cikin ƙasarsu za su ɗau tsauran mataki a kansu. Duk irin abubuwan da yake faruwa, Muhammad Bazoum shi yake sa hannu a shigo da irin wannan masifin kala-kala a cikin jamhuriyar Nijar. Har ila yau dai sojojin ƙasar jamhuriyar Nijar su suke tada hargitsi da tashin hankali a cikin kasar. Matan sojojin jamhuriyar Nijar sun fito su ma sun yi magana akan irin cin mutuncin da ake wa shugabansu wato Muhammad Bazoum. Irin abubuwan da kasar Faransa ta yi wa Muhammad Bazoum, ya ce ba zai taɓa manta da su ba akan irin cin mutuncin da kasar take wa Muhammad Bazoum. Har ila yau dai masu sauraro, dan Allah dan Annabi ku dangula mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa don samun irin shirye-shiryen mu zafafa da zarar mun dora.